da dace a zuciya. So yana da dade, masoya na ce so yana da dace a zuciya. So na ce ku gane bai kyala so ko so da yi ba. Ni na ce ko fahimta bai kyala mai kudi ko almajiri ba. Ni bai kyala talakan ba ko budurwa ko karami ba. Shigar sana da daɗi fitarsa tabbas na sani da dace a zuciya. In baki da so ka gane in kai kaɗan ba yi da sauri, in ka dinka lallaba shi in ka fahimta karka masa sauri. Ya dan uwa ka gane in shi ginin so ba masa kuri. Idan kana cikin sa kake du'a'i karka je ka afka rijiya. So na taimaka ho san bai gane inda za ya je ba. Idan kana ciki na yi in baki ya sanya ka karkace ba. Idan kin tabo da ciwo gashi shi bai samu magani ba. Ni ne kiran masoya ku damke juna kar ku je ku auka cikin wuya. So ba shi da gwani ina masoya kar ku ja da baya. Idan ya kama zuciya ta masoya sai ya zama kaya. Ya sa kake tunani ka sani so na bidar biyayya. Ni yana kama da goro ina masoya kun yi mai biyayya in kun jiya. Ni ne kiran masoya akan batun so kun rike shi yafi. Gurin zama da juna kun yi yau zama ne kwano da murfi. Ku yi rukun amana don wugari so na sani da kaifi. Ni wanda zai yi yau so ya nemi tsauna sai zaman ku yafe rashin wuya. Na ce halitta ne ni mai yi wa zuciya zane. Yan uwa ku gaggane yin zagon mu wajib ne. Ya kamata ki gane ruwa kai ki dinga tunkarar ɗemuwa. Idan ku so yana sanya zautuwa zuciyar masoya ta yi damuwa. Addu'a nake yi gungaran mana ya ba mu masu kaunar mu a ko'ina don yi sar mahaikina nabina. Lawa kai nake roko ya gane na rufo koko. Ka amsa addu'ar mu ilahuna ka samu kara kaunar nabina.